sai ki duba ki gani, ki gan su nan lalle ki ga wannan ki duba ta ki gani, ki gani ko lalle ta kware ce mai kyau ce sai faci. Wannan kuma ki duba ki ga dola ce ko yauwa. yanzu abun da ya rage gare mu ki dafa wayannan kuɗin ki rantsi da Allah zaki kasuwancin da kika ce kuma zaki taimaki addini. Ke dai muke saurare ki maza. Sawa malam, na rantsi da Allah zani kasuwanci, zani taimaki addini. To masha Allah, alhamdulillah. To sai ki kama hanya ki ta tafi ki ga dukiya lalle. Malam Nuhu na kasar Libya, kana a zaune kasar Libya kuma kana a garin Tawa. Masha Allah, ga dukiyar ta sauka kimanin sai fa miliyan 2 da muka alƙali da kai. Insha Allah ka ganta ko ta sauka insha Allah. Malam Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Abubakar, fatan kana lafiya. Ina maka fatan alkhairi ya gida kuma ya kowa da kowa. To alhamdulillah, jiya ka tura mana da kuɗin turarenka insha Allah 50,000 ko. To masha Allah, ga aikin ka nan kamar yadda muka yi magana da kai za ka samu insha Allah aƙalla miliyan guda. To insha Allah sun mafi adadin da aka nema da izinin Allah. To ina maka fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Masha Allah, yanzu idan kawo kan WhatsApp insha Allah sai kuma magana. Barka dai Malam Iliya, da fatan muna lafiya. Wannan shine za mu sauke naira, wannan kuma sai fanka da izinin Allah. To masha Allah, yanzu sai ka sa ido. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. To alhamdulillah, kamar da kake gani mu insha Allah sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma naira insha Allah kamar da kake gani da izinin Allah. Fatan dai ka fahimci yadda abin yake insha Allah. Wannan kuma wasu ayyuka ne da muka yi da tun jiya muka kammala su alhamdulillah. Kuma yau 12 ga watan Jun. Yau wa malami masha Allah, ga suna gansu a hannuna, in sa su a cikin jika kuku ya zan yi da su. Yawwa insha Allah, ka kwashe ga baki daya, ka nemo jika ka kwashe su ga baki daya ka zuba, sai ka tafi da su ga baki daya hannunka ka kwashe. A cikin awa 24 rayuwarka za ta canja, rayuwarki za ta canja daga kunci na talauci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, da fatan muna lafiya. Kamar dai da kuka sani ni ne naku shirin mai tasrifi. To alhamdulillah, yau muna 12 ga watan Jun, sannan kuma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku shirin mai tasrifi, da fatan muna lafiya. Yau 12 ga watan Jun, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Mun gabatar da ayyuka kala-kala, akwai naira daban-daban insha Allah da sauran ayyukanmu a wannan rana ta Alhamis. Sannan kuma muna amfani da turaruka kamar da kuke gani da izinin Allah. Kada ka ce wai kawai haka nan za ka samu kuɗi, a'a. In magana ce ta tambaye ka da mun bana ba da amsa, kar ma ka fara. In ka san baka shirya ba zan maka aiki baka da kuɗi, ko za ka zo karɓar magani amma baka da kuɗi, kar ka ma zo, kar ka fara. Saboda za ka ga laifina, zan ga laifinka. Za ka ga na ƙi sauraron ka ko na ƙi taimaka maka, ni kuma zan ga kare na min hankali, ko ba haka ba. Abu na taimako wanda nake bayar. To barkanmu dai daga naku shirin mai tasrifi. Yau 12 ga watan Jun. Jin cewa za ka samu kuɗi ba tare da ka taɓuka wani abu, wannan tatsuniya ce. Ina mana. Duk wanda kaga ya ci nasara to ya auka cikin jarabawa, ko a menene kuwa, ko da a nan rayuwar duniya ce, ko da a ce a rayuwa ce ta lahira. Duk wanda zai kasuwa sai ya yi riski, sai ya shiga wurin riski, sai an zo wurin da kana ji kana gani, dole ka sa dukiyarka kuma kwashe shi ne aka kwashewa. To lallai ga aiki ya kammala kuma ga su an kwashe, yanzu kowa ana zama da nashi. Tsora su kun ga nasu nan masha Allah. To alhamdulillah masha Allah, idan kwashewa hade so guda, idan kwashewa to yayi babu damuwa babu